sarki na fulana wangaret akira masarauta ta fulana wata ya kira ga masu daban doki lami da alhaji Masa'ud Abbas dan sarki mai alƙawari ko ga fulana nagarat akira giwa mali ya kama jin kama ajin kirki sarki ga fulanawa tushen mu fulanawa lami da alhaji Masa'ud dan bage sarkin mu lami do Masa'ud Abbas dan bage lami da alhaji Masa'ud dan bage sarki da sarauta alhaji Masa'ud dan bage lami da alhaji Masa'ud dan bage gagara makiya daki lami da alhaji Masa'ud dan bage fulana wangaret akira masu mallaki lami da alhaji Masa'ud dan bage magajiya hajiya Laila Musa dan bage lami da alhaji Masa'ud dan bage ta dau nauyin waka na zo na yi ma sarki lami da alhaji Masa'ud dan bage sannan alhaji Suma'il Aburo dan bage lami da alhaji Masa'ud dan bage zauna a gadon malaki to ja gaba gamzaki dutsen ruwa hamshaki ga masu duban aiki sarki na fulana wangaret akira tauraro sha zaman ka lafiya sarkin malan dan malan jinin gida na sarauke sarki na fulanawa sarki na fulanawa gata ga fulanawa lami da alhaji Masa'ud dan bage gyara mini gangan nan in gaida mazan aiki sarki haji Masa'ud noma tushen tari ga dawe su gwani na ado je kamana binka filin su kuwa ka kwara dukkan wani waibinka ga mai kyauta lami do alhaji Masa'ud kai Allah annaka kuma ka bi iyayenka sannan da mutanenka yan sharrin sun barka dan ba su taɓo taka jin mai addu'a ta iyaye kaga kobe koka sarki ga fulanawa Allah labula sirrin ɗaki hajiya Laila Musa dan baki mai alkhairi sarki ga fulanawa ga gagara yaki haji Suma'il Aburo dan baki gwanin aiki sarki Lamido idan ruwa fado akwai aiki sarki Lamido jin ka gimshiki ga ɗaki alhaji Masa'ud dan baki ɗau mutum da kayansa sarki Lamido ƙwarya ba ta yin kamar tasa sana gaida jagayya hajiya da dubin aiki hajiya Laila Musa dan baki fitilar kirki magajiyar fulanawa na yi miki maki hajiya Laila Musa dan baki shaninki keke mana kyautar da take tsorata mai raki hajiya Laila Musa dan baki a Chicago bara na gaida mai girma mai mana alkhairi alhaji Suma'ila Aburo dan baki kismaka na shaida farin hali na nan tattaragunka alhaji Suma'ila Aburo dan baki namu mai kyauta mai kari yayi maka mai gori bari in miƙe kafata in gaida su kakanmu Lamido Ibrahim dan baki kakanmu Lamido Ibrahim masu kafin kirki kaka ga fulanawa na Great Accra manya mama gun sarkinmu in gaida mamar kirki hajiya Fati Ibrahim dan baki mai kirki hajiya Fati Ibrahim alƙara karama mama gun sarkinmu sarki na fulanawan Great Accra manya bari in shiga dai fada in gaida Galadima Abdurrahman baba ayalla dan baki namu to ta a shiga ladiman sarkin maka hau aiki Abdurrahman baba ayalla dan baki kai bari in gaida salaman sarki na fulanin Nuruddin Aburo dan baki ga asalama Nuruddin Aburo dan baki salaman sarki na fulanin ina sarkin yaƙi yau gani cikin fada Ibrahim dan baki Habib sarkin yaƙi Ibrahim dan baki Habib je gaba gauraki sarki na samari na fulanin mu yana kirki Ibrahim Masa'ud dan baki sarki na samari Ibrahim Masa'ud dan baki mai kirki ku doka kiɗa na gaida Alhaji Ali Zubairu head of Student Council dan girma ku doka kiɗa na gimbiya hajiya Khadija dan baki me kyauta gimbiya hajiya Khadija dan baki mai kirki hajiya Habiba Abbas dan baki ta yaki me kirki
Habiba Abbas dan baki gwanar aiki Hajiya Mordaklaye na yaba akwai kiki Hajiya Mordaklaye na yabe ki na kara Hajiya Ate ke ma kin yi mana mun gode Hajiya Ate masu kyauta akwai aiki bari in gaida jakadiya ta yi mana mun gode Hajiya Fati a Faruma dan baki mai kirki Hajiya Fati a Faruma kun ga jakadiya doka mini tambura an gaishe da mutan kirki Prince Jamil Musa dan baki mai albarka Prince Jamil Musa dan baki na dada daka wa ina Princess Amina dan baki mai kirki kun ganta Princess Amina dan baki mai fara'a duka jama'ar dan baki royal na gaishe ku jama'ar dan baki royal mutane ne mutan daraja wa ina baji ga family kuma gaishe ku yan baji ga family masu daɗa kyauta ne waƙar sarki ne nake sarkin fulanawa Lamido Alhaji Masa'ud Abbas dan bakiya alƙara karama da lafiya da wadata limamin waka ne yake waƙar sarkin fulanawa Allah ya taimaka Allah ka biya mana dukkanin bukatocin mu na alkhairi Allah ka tsare mu daga bakin duniya